To wallahi to hajiya ni zan fita ko to yalla ba sai ka dawo to yayi baba akai mu shagon Usmaniya a so mana tuwashi wai ni waye ni a Usmaniya Usmaniya 77 ai ina nan kasuwa Kanawa fa ina sai da kaya to ai ni son ne su bari in zan bata in tafiya guda in je in so musu hatta kalma da huluna da komai lokaci duk ana sayarwa a Usmaniya akwai kayan yara akwai kayan manya kuma kayan su ma ba dan uda bane Lagos daga waje ne kayan su masu kyau ne gaskiya kamata ka je ka sayo musu to naji shin wai Usmaniya ga ina yake 77 yana nan kasuwa Kanawa ai da ka je ka ce shagon Usmaniya 77 ba ɓoye bane saboda kayan su na da aminci kuma ana sayi to shikenan ina ga abin da zai faru yanzu bari in wuce da su gaba ɗaya in yi musu sanya ga saboda yaran ka sun dace yau wato gaskiya to ga wannan ba da shi sai kun dawo to mu tafi ko sai kun dawo yau wato ki kula da gida sai kun dawo yau A shagon Usmaniya 777 na nan a kasuwar Kanawa daidai da ma'aikatar irrigation da ke jihar Sokoto. Ana samun kayan yara, kayan manya da kuma jesi. A Usmaniya 777 ana iya samun nau'in takalma daban-daban na maza da na mata, kama da canvas ne da sauransu. Ni ma ba a banni a baya ba, domin na garzaya Usmaniya 77 in sai ma 'ya'yana kaya ingantattu masu aminci. A shagon Usmaniya 77 nake samun kayan sawa daidai da ni, masu quality, masu inganci, masu arha da rahusa. Ku garzayo zuwa shagon Usmaniya 77. Muna sayar da takalman ƙananan yara. kasuwar Kanawa lamba 8085. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 080069404215 ko kuma 0703626883 sai kun zo.